Assalamu alaikum jama'a, barka da warhaka kuma sannunku da kasancewa da mu. Ga wanda suke son wannan fim mai suna Ruwan Narko, wato fim ne wanda zan iya ce muku fim ne wanda ya fito a jiya daga kamfanin Algaita da Studio. Ga wanda suke da sha'awar wannan fim din, har yanzu kamar da kuka sani wannan ita ce number da muke amfani da ita kan WhatsApp. Za ku iya mana magana ta WhatsApp domin ku ji yanayin yadda tsare-tsaren namu suke. Ta yadda za ku iya shiga wannan group namu mai albarka, wato group ɗinmu na VIP Indie Hausa. So tsari ne wanda idan muka sanya ka za ka samu damar sauke sama da kusan fina-finai 5,000 da wani abu ke cikin wannan tsarin. Hallo kuma tsari ne na musamman wanda mutanen Nijar, Cote d'Ivoire, Najeriya, Ghana, Cameroon dukkan ku za ku iya ziyartar wannan number namu ta WhatsApp domin ku ji yanayin yadda tsare-tsaren namu suke. Ta yadda za ku iya shiga wannan group ɗin namu mai albarka. So hallo kuma kamar yadda kuka sani wannan tsarin namu muna sakin fina-finai. Akwai ranakun da muke sakin fina-finai, mukan saki fim ranar Lahadi sannan kuma da ranar Laraba. Waƴannan tsari ne na musamman wanda zai ba ku damar wato za ku iya kallon kamfanin Sultan, kamfanin Algaita, kamfanin Yusuf Zamani Record da kuma kamfanin Dlove da ma wasu sauran shirarruwa waƴanda ake yi wato na gidan talabijin na Arewa 24. Kamar yadda kuka sani dai wannan ita ce number da na cika amfani da ita ko kuma in ce ma ita ce number da nake amfani da ita gaba ɗaya duk abin da ya shafi harkar fina-finai Indie Hausa. Don haka wannan number idan kuka yi min magana in sha Allah zan tabbatar da na yi muku magana cikin lokaci ba tare da ɓata muku lokaci ba. Kamar yadda kuka sani dai sunana dai Muhammad Abdul, ni ne shugaban sashe na ɓangaren fina-finai na reshen wato Arewacin Najeriya. Wannan na tabbata dukkan wanda yake bibiya ta akan Vidmate ya san ni sosai ba sai an yi mai bayanin wanene wato Oga Abdul ba ko kuma Muhammad. Don haka zan iya cewa mun samu tangarɗa dangane da shafin namu ya ɗan sauka. Shi ya sa muka ce to lallai za mu buɗe wannan shafi wato wanda na tabbata dukkan wasu mabiyana da kuma masoyana suna jin daɗin yadda nake fito musu ina tallata musu fina-finai. Wani lokaci yana da kyau mu fahimci cewa ba haka kawai ake samun fim ba. Wasu sukan yi min magana ne suna son wato su samu wannan fim ɗin gabanza. Kamar yadda kuka sani ni kaina ni da Abdullali na Arewacin Najeriya nakan fitar da kuɗaɗe duk wata in ba kamfani kuɗinsa. Ba don komai ba saboda kamfani ya samu kuɗaɗen da zai iya biyan ma'aikatansa sannan kuma da iya gyara duk wasu abubuwa waɗanda za su iya wasu tasowa na yau da kullum. Shi ya sa muka ce to ya kamata gaskiya mu fito mu tallata muku duk sabbin fina-finai waƴanda ni na kalle su kuma na tabbatar da ingancin fassararsu. Wannan na tabbata dukkan wanda yake bibiya ta ku shaida ne kuma tabbacin cewa muna ba ku dukkan wasu fina-finai waƴanda kuke so ko kuma in ce waƴanda kuke da ra'ayi. To don haka a wannan group namu kuma ba mu cire kowa ba, mata da maza kowanne yana iya zuwa ya yi mana magana domin mu sanya shi cikin wannan group namu mai albarka. Ni Muhammad nake cewa.